Shi wannan sassauƙan kishin salon kishi ne wanda wasu matan suke nunawa, wanda ana sha yanzu ne magani yanzu. Da an musu wani abu da kishin su zai bayyana ba za su ɓoye ba, amma kuma ba zai yi zafi ba, za su faɗi abin da yake bakin su game da abin da aka yi na kishin da ya tara musu da kishin. To wannan shine ake kira sassauƙan kishi. Sannan akwai kuma na gaba wanda shi ake kira zazzafa. Shi zazzafan kishi wani nau'in kishi ne wanda ba kasafai ake son irin wannan kishin ba, domin yana da matuƙar tada hankali. Mace mai zazzafan kishi tana da wahalar sha'ani. Idan kishin ta ya tashi, idan wannan zazzafan kishin ya tashi, babu ruwan ta waye da kawaici waye a gurin ya kamata in yi ko ban yi ba, kawai za ta fito da shi ne kwaro-kwaro, kuma ta faɗi duk abin da ya fito daga bakinta, kuma ta yi abin da duk zai jawo ɓacin rai, babu ruwanta ita. Gaisuwa da fatan alkhairi da fatan kuna cikin koshin lafiya. Yan uwa mu abota kallon wannan tasha ta hula da kallabi, barkamu da warhaka. Muna fata kuna cikin koshin lafiya. Yau ma ga mu da wani sabon bidiyo mai taken wato nau'ikan kishi da mata ke dauke da shi. Ku biyo mu a hankali za mu ku bayani dalla dalla. Da farko dai abin da ke kawo kishi, wai menene ma shi kishi? Kishi ganin wani abu da zai zama barazana a tattare da kai, ko dai ka rasa shi, ko kuma ya zamanto kana rabawa da wani. Ma'ana shi dai yanayi ne da mutum ke tsintar kansa na abin da ya shafi wato irin sarrafa haƙuri ko kuma rashinsa. Shi yanayi na kishi yakan zo wa mutum a sanda wani abu ya faru, ko dai abin ya zama barazana gare shi ko kuma akasin haka. Kishi wani abu ne wanda ya samo asali tun faruwar duniya. Kishi kuma yakan faru ba wai sai lalle akan manya ba, hatta da yara suna da kishi, hatta kuma da dabbobi. Sautari zaka ga kishi yana bayyana a tattare koda da dabba ne, idan ka lura da 'yan uwanta dabbobi. To balle kuma dan adam. A halitta ana ganin kamar mata sun fi maza kishi, wanda kuma ya danganta, domin shi ma kansa halitta ne a jikin wato dan adam. Zaka tarar na wani yafi na wani, wani yana da shi kaɗan, wani daidai gwargwado, wani kuma abin yayi yawa. To ana danganta kishi da yadda yanayin halittar mutum take, haƙurinsa, kawaicinsa da kuma makamantan wannan. To yau za mu yi bayani akan kishin mata ne ɗaya bayan ɗaya kamar yadda suka karkasu. Da farko akwai kishi da ake kira rarraunan kishi. Wato rarraunan kishi wani salon kishi ne wanda mace take yi, wanda zaka samu ba kasafai ake samun mata ma irin wannan ba. Da yawa suna a cikin matan masu suna da rauni. Mace duk yadda take da kishi, da aka santa da kishi, in ta gani wani da wata da wani mijinta ko saurayinta musamman, za a ga ta nuna kishin ta ɓaro-ɓaro a fili. To su irin wa'annan nau'ikan mata raunin kishin su ya kai ga idan ta ga wani abu na kishin ma da ya kamata ta nuna bacin ranta akai, ba za ta yi ba, za ta bar gurin ne ma. In ta bar gurin, karshen ta ma za ta je can ne ta zauna ta yi kukanta ta share hawaye, shikenan ya wuce. Su kuma sai kuma wani nau'in kishin wanda ake kira boyayyen kishi. Su irin wannan nau'in mata masu irin wannan kishin sukan yi nashi su ne, su kuma suna da kishin amma ba sa nunawa a san da aka yi musu abun, ko gudun kada su zubda mutuncinsu ne ko kuma wani abu makamancin haka. A'a, za su bari ne sai sanda kai wanda kake tare da su, saurayi ne ko miji ne ko wani makamancin wannan, kun keɓe daga kai sai su, a sannan ne za su nuna ma ɓacin ransu a game da abin da ka aikata da ya tayar musu da wannan kishin. To su kuma nasu ɓoye shi suke kishin, ba sa bayyana shi a gaban wanda ya jawo a kishin a yi a kansa. Ma'ana in mace ce ta je wajen wani saurayinki kika ganta, maimakon ki je ki faɗa a wurin a gabanta, so sai ki bari ki kyale, sai kin bari daga ke sai saurayin naki ki nuna naki bacin ran, ki nuna naki kishin, daga ke sai shi ki nuna masa. To wannan boyayyen kishi kenan. Sai wani salon kishin da ake kira sassauƙan kishi. Shi wannan sassauƙan kishin salon kishi ne wanda wasu matan suke nunawa, wanda ana sha yanzu ne magani yanzu. Da an musu wani abu da kishin su zai bayyana ba za su ɓoye ba, amma kuma ba zai yi zafi ba, za su faɗi abin da yake bakin su game da abin da aka yi na kishin da ya tara masa da kishin. Idan wata ce ta zo gurin nata saurayin, ta ga alamun dai kamar abin nan za ta yi magana, idan ta yi magana shi kenan ya wuce. To wannan shine ake kira sassauƙan kishi. Sannan akwai kuma na gaba wanda shi ake kira zazzafa. Shi zazzafan kishi wani nau'in kishi ne wanda ba kasafai ake son irin wannan kishin ba, domin yana da matuƙar tada hankali. Mace mai zazzafan kishi tana da wahalar sha'ani, domin ita mace mai zazzafan kishi, idan kishin ta ya tashi, idan wannan zazzafan kishin ya tashi, babu ruwan ta waye da kawaici waye a gurin ya kamata in yi ko ban yi ba, kawai za ta fito da shi ne kwaro-kwaro, kuma ta faɗi duk abin da ya fito daga bakinta, ta nuna tana kishi, kuma ta yi abin da duk zai jawo ɓacin rai, babu ruwanta ita. Sai bayan ta yi ne ita kanta za ta dawo ma ƙarshen ta yi nadaman me yasa ta yi. To amma a wannan lokaci da kishin nata ya taso, da yake zazzafa ne, ba za ta iya control ɗinsa ba, sai ta yi shi, sai ta amayar, kamar yadda ake cewa kishi kumallon mata.
Sai kishi nau'i na ƙarshe wanda shi kuma shine mummunan da ba a so, wato baƙin kishi. Baƙin kishi mace idan tana da shi tana da wahalar zama kuma tana da wahalar mu'amala. In miji ne da ita sai dai ya dinga kiyayewa, domin ita mace mai baƙin kishi ana ganin kamar wani kishi yana da ɗan dangantaka da taɓin hankali. Shi baƙin kishi mace idan tana da shi to komai za ta iya aikatawa, ko menene, ko kisan kai ne za ta iya aikatawa. In ya so bayan ta yi ta ce duk abin da za a yi mata a mata, saboda kawai burinta ita wannan abin kar a je kusa da shi. In miji ne, in saurayi ne, in wani waye duk wannan irin mace mai irin wannan sai dai addu'a. Ana mata fatan sauki, domin baya daga cikin hankali mutum mai natsatsen hankali ko mai lafiyayyen hankali zai yi irin wannan. Baƙin kishi bala'i ne. Allah raba mu da baƙin kishi, mata sai a kiyaye. Jama'a masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo da muka kawo muku. A tara a gaba domin samun wani makamancinsa.